To waye gaya maka ana ɓoyewa maki arziki? Wa ya faɗa maka? Ai shi maki ba a ɓoye masa arziki. Idan Allah ya baka duniya ka nuna wa mutane, saboda Allah shi kaɗai ne ke ni'imta bawa kuma ya bashi kariya. Duk wanda kaga Allah ya ba arziki, walau na jama'a, walau na kuɗi, walau na iya magana, walau na zance, sai ya samu dafa'i daga fadar Ubangiji. Shi yasa ba a ɓoye wa maƙiyi baiwa. Maƙiyin wa me akai maƙiyi? Ai Allah ya baka sutura ka sa ka fito maƙiya su gani su mutu. Allah ya baka mota ka hauta ka taka total tai ƙara fam ka fito maƙiya su gani su mutu. Allah ya baka gida ka cika shi da butulu, yayi haske ga mai fenti fari, yayi kyan gani, makiya su gani su mutu. Allah ya baka lafiya kai tsalle ka fito kai dara, ka daga murya kai alhamdulillah, makiyanka su gani su ihu su rasa ya za su. Shi Allah ai indi ya baka baiwa ya baka ni'ima to sai ya baka kariya daga fadar Ubangiji. Shi yasa ba wani maki karka ji tsoron kowa, ba wanda zai iya maka wani abu. Duk wanda kaga yana takama da shi shine to in dai yana iya cutar da wani, me ya saka bai yi wa kansa arziki ba, ya daina kallon kowa. Ai haka ne. In dai mutum yana iya ba kansa, ko kuma in dai mutum yana iya yi wani, to ya yi wa kansa kafin yi maka. Kuma in mutum ya ce zai baka taguwa, wata iri ce a jikinsa. Don haka lallai maki ba a ɓoye masa nasara. In Allah ya baka dama, ya baka damar da za ka nuna arzikinka, ka nuna, ka shiga ka fita ka hau, ka shiga ka bada, ka ci ka bayar. Haka ake yi, haka ake yi. Don haka ku daina tsoron maƙiya. Allah ka zama da mu lafiya, Allah ka samu dacewa. Assalamu alaikum.